To ki je na saki daya. Sai me? Da mun kokari ban taba yi ba. Ni fa ƙawata, me zai hana ki kashe aurenki mu shiga bariki? Dan alherin da nake samun nan ke ma ki dan dandala. Ni ma dai abin da na dade ina tunani kenan. Tuntuni nake zancen zucin nan. Allah ya bani kofar da zan bude in gano ta yaya zan bi wannan hanya. Ƙawata la samun. Kin ga yanda ne kiban nan? Haka ke ma zaki fresh ki bulbul ki shigo gari. Yaya za a yi kenan? In yaki kuma ki shaƙe wuyan dan banza. Shagiya ƙawata, ashe kanki yana kawowa. Assalamu alaikum. Idan ka cika cikin uwarka da ubanka ka sake ni. Yauwa ƙawata kin yi min daidai. Idan na cika cikin uwata da ubana sake ki. An faɗa maka me aurenka me na hora a aurenka banda wahala ba ɗa ba jika. Dangi na ba kowa yana haihuwar ɗa ko da guda ɗaya ne in gani ban gani ba ka sake ni. Gaya mishi dai ƙawata. To ki je na saki daya. Sai me? Da mun kokari ban taba yi ba. Ni ko baby tunda ka rabu da wannan alƙaƙai din yaushe ne auren mu? Kidan na can ware. Ya zan aure ki? Bacin wannan kawata ki tace kafafuwa ki da hawo ne kida da tukan jama'a sai aure ki? Akan me? Haka zamu yi da ke? Cuta ce ta dau cuta. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa. Me gida. Kaga Allah nake za mu fita taron meeting na family. Na ajiye maka makulli yana nan a family meeting ne. Idan makullin yana can ka gama abin da kake a cikin gidan ka kulle kofa. Ka gane? Yan zan yi haba ya haka. Ya za ki wanke kafa ki ba gidanki na sunna ba tare da na sani ba. Ni da ke waye ki aure wani. Ni da ke waye ma mijin. A ai ni ne mijin kai kuma matar. Kai har nayi ma lalacewar da in zan fita daga cikin gidan nan sai na gaya maka. Kalle ni. Am I your mate? Who are you by the way? Baban tinkiya? I'm asking you, who are you by the way? Yeah. Eh? Are you serious? I'm on serious. Ba inda zaki je. In ko kira da zaki fita ga hanya na. Okay, haka kace? Allah jari ma. Kai wallahi dan wahala ne ba ni ofen ka. In sa maka ta tike. Ai haka kuwa. Ai mana. 90. Sassabin. Kin san mu anan baka fakarfi. Kace baka ji. In kin je a can zaki kwana? A'a ba a can zan kwana ba yau zan dawo. Kina amfani da data? A'a ina amfani da data mana. Ki shiga Play Store ko App Store ki sauki manhajar mai suna Bizpay. Data 1 gig ta wata daya 300 ce kacal. Wow. Yawa. Da gaske a to bari zan yi downloading din app din kafin ma na karasa gidanmu. Je na saki saki uku. Alhamdulillah. Ƙawata wai me yake damun ki? Dukkin bakin lalace kin kare komai ya tafi? Jibi har niki jibi jikin ki ba ƙawata. Lokacin da kike budurwa a unguwar nan tamu kafcewa ake ba wacce ta kai ki diri da kyau. Amma yanzu jibi yanda kyau koma ƙawata. To ya za a yi? Ki fito ki gaya mu gaskiya idan azaba mijin nan nake ke gana miki. Wa nake gaya mu gaskiya mu san abin yi mu dau mataki. Bab komai ƙawata. Allah magana da nake gaya miki da gaskiya nake gaya miki gwara ki kashe aurenki ki fito mu je mu dinga yawan cilin din mu muna samu yan kudaden mu. Allah ƙawata. Kin san yanzu muna maganan nan zai iya fadowa ya ji abin da muke cewa gwara mu dinga yin ƙasa-ƙasa. Ai na ga yana son ki sosai wallahi Salma. Assalamu alaikum. Idan har ka cika dan halak ina so ka sake ni saki uku. Kai ko bawan Allah idan har ba uwarka ce ta haife ta ba ka sake ta mana. Ke dan laure da Allah. Ke kuma wace ce? Ƙawata ce ita, ƙawar arziki, tun ta yarinta. Je na saki uku. Alhamdulillah yau na sami yanci. Masoyi yaushe za a daura auren mu? Kamar sati ɗaya ne rage ko? Ni da ke an zama ango da amarya. Kuma ba haka ne. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa.